aikin da za ka yi a nan duniya, ibadar da musamman da Allah ke da ya wannan shi ne ke tsara masaya a wajen Allah. Ce ya rubuta wasiya ce sai na sa shi tsakanin babansa da babansa, babansa da ɗansa, ko kuma mata su ta mutu da ya yi sarfa a cusa shi a nan wurin. Wato abin da ke faruwa sai a je babu wurin masu so na kabari sai su ta dabaru a sare na kabarin a sare na kabarin. A nan gefen dama kana ganin tukwane na tukunya ta wani kabari, ko nan gefen kana ganin kasuwa. Wallahi akwai inda subhanallah za ka ga kashin mutum, kashin mutum ana hawa sai ka dana ta ba aibi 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 ne sai shi mai tura kabari ba abu ne da mace ba ka kasa to sai to shi wai dole ne sai an ci sun tura a nan. Ba wuri ya lokaci ko a Nijar aka bude ka insha Allah za ka samu wani abu. Wai ne abin da nake ne ba na isa ba nake ne da hukumanci a rasuwa. Kana da kana ko Nijar aka yi ko ko a Nijar aka yi ka nisa nake ne insha Allah za ka samu wani abu. To wacin ciya sai an ci sa ne cikin dangi. Akwai wata da suke zuwa za mu gaba ɗaya family ɗin su, wani a ce yake wani a ce da haka sai a ci ta kalubi dole sai an samar da wuri a wannan wuri. Da haka muka je muka tarar da subhanallah abu ba a cewa ko har ko dole mutane inda ma za a tsaya ba yanzu da zamanin nan ana taka wanda ya burma kabari wanda ya burma kabari inda za a tsaya ba babu. Yanzu wata da zai zai da wata mutum su kusa dubu ko kowa ya shiga to kuma an je cikin tsakiyar inda an gama binne mutane wasu shekara 30 da wanda yanzu a ce wai dole sai an ci su mutum a nan an binne shi a yi ta tantar da kabarin ka mutane dan ba kowa ne yasan hakkin hadarin ta ga kabarin ka ko Allah mu rinka gyara ba a rinka samu wuri ne mutacce ne ne amma da biyu shine akwai hakkin hanya magabata. Amma da yawa yau cikin makabartu mu ba a kula da hakkin hanya. Duk makabarta ya kamata a fitar da hanya a ciki. Idan ba za ku fitar da hanya ba, to duk inda kuka binne mutane to kada shi ba. Wanda kuma shi ma wanda ya saba shari'a dan me dan wani an binne masa babansa yana so ya kai mai ziyara, wace hanya zai bi? Amma ina so ku taimake ni dan Allah ku tuna makabartu mu. Sai mun daddage kafafun mu da dabaru muke tsallakawa mu je mu kai ziyara mu iyaye mu da yan uwa da malaman da aka wuce. Ba a kula da hakkin hanya a makaranta. Sai dai ku ta gani kwalakwal idan wani wuri ya daddade ko sai a ta tattake. Da haka akwai mawacin da muka je wallahi a kan hanya ta wuce. Kan hanya. Ta ce hanyar da ake wucewa a tsallaka a mutane su zai ziyara. Dan aka zo aka binne shi kuma daga baya zuwa za a tattake shi duk inda ya wata biyu uku huɗu wanda ba za a binne shi kabarin ya yi ƙasa ba za a take shi da kai yanzu za ka yi duka ɗauki babanka ka kai shi a matsatsan wuri da za ka ana take shi ko waye da ya ka kai ta wurin da za a je ana take ka. Wallahi wallahi ina muku rantsuwa ya kamata ku koma mu su ji tsoron Allah dangane da matsalolin da makabarta suke ciki. Da yawa za ka ji makabarta ka tara kamar babu hukuma a garin. Na farko dai makabartar nan ba ta da wani tsaro wanda duk inda aka ci gaba ya kamata a samar da tsaro a makabarta saboda lalacewar mutanen zamanin. Matsafa suna shiga cikin kaburbukanmu na iyayenmu da ƴan uwanmu da danginmu suna tone mana matattunmu ana ɗaukan part na matattu. Za ka ji daɗi babanka ya mutu a je a yanka a tone kabari a sace wani babu na gabansa ko ƙarshensa. Za ka ji daɗi jaririnka ya mutu bayan kwana biyu ko a ranar da daddare a je a tone shi. Wallahi ana tsafi da daddare kuma ana tsafi da ɓangarorin jikin mamata ana bin ƙasusuwansu ana ɗiba. Dan Allah ba bukata a ɗauki masu gadi da za a sauƙaƙa musu a tafiyar su albashi na gadi. To aiki wai wai ne hukumar shi ba shi. To galibin makabartun da musu wallahi ba su ma su gadi.
wani mai tsoron kabari ana hira shi yana ba labari yace ai mun ga ni ko Allah yace wallahi dai ne zai zaka duka ga mutane suna fakin da mutunci ana fakin da ki sai ga shi ga dai ana tsoron kabari ana cire magaruri ko kai sun tura yayi wani ma kaje ka tinkare shi da bindiga ne tinkare shi saboda ya zo yin aiki abin da ke ma ba kenan kuma ba ganewa ke ba in sun tone sai su binne wanda ya tsori sai aka biyo shi za a kama shi zai tafi ya bara mu haka wanda ba daidai ba ne ba da ka gama su tonon kabarin nan ba gaba ɗaya rayuwarsu a wurin nan mutum mutum da gaishe ya zo da safe yana nan da yamma yana nan da waye yana nan amma ba su da albashi a lokacin yanzu mai share titi ya fi mai tonon kabarin mutunci mai shara ma yana da albashi ba yanzu ba za a iya sawa masu tonon kabari a garin rukan mu albashi ba ba su cancanta lokacin da mata rika biyan su ba yanzu yan siyasa mu cin gudunmuwar da za ku bayar ba za ku ɗauki aiki ainihin da waɗanda masu tonon kabari kuna taimaka musu ba sai sun zo sun binne mana mamata sun ciwo da rami sun sha wahala sai a zuwa da sai ka ga ana gamawa sai su rinka daga gure suna cewa jama'a taimaka mana fi sabin ya da wani zamu ce da iyalinmu ba haka ake yi ba su zo su binne multi miliyoniya su zo suna neman naira 20 ana jefa musu 20-30 wannan mutum ne al'umma ce haba da Allah yanzu wani attajiri ba zai iya zuwa makabar ta unguwar ta garinsu ya dauki ma'aikata kwaya biyu kwaya uku ya ce ga albashin ku na shekara guda na zuba a cikin akawun duk wata mu rinka zuwa kuna da ita ɗin kuna ciran naira 10,000 ba zai iya ba dan Allah ba zai iya ba to waye zai nemo waɗannan mutane ƴanci kuma abin tausayi su ne suke mana gata suke tona kabarin wallahi wani idan uban sai mutu in shi zai to da ramin da za a bar uban sai ya bar uban abin bai iya ba amma haka za su dauki hadari Allah ka su shiga cikin kaburukan nan suna tono ba abin da ba sa bi wasu wallahi ba na su kyautar ku ai ta kawo kasa suna diba suna dafan kasar nan suna zuwa suna lulubi kasu so mutane wani ma a zo a binne shi duka da wuce sati ɗaya sati biyuwa ga mana ta bulma kabarin ka ga kudaje da wari kudaje suna tabi haka za su ɗebo ƙasa su su bulma amma ba da ake wuta duk duniya ba inda ake yin mana abu in ba irin ƙasashen mu na Afirka ba kimanta ba muna faɗin wannan maganganu Allah ya isar da su cikin kunnuwar manya a ƙasar nan da hukumomi da gwamnati ya kamata ku gyara makabarta kuma makabarta ya kamata a kyautata ta a mata katanta ba wai a mata ba kawai mutane wasu mahimmanin ba saboda tsabar rashin mutunta dan adam ba billahi alazim ta tsakiyar makabarta mutunci ke bi suna Allah kawa da babu baban ka yanzu mutu bayan shekara 40 a mai da shi hanya ana take shi ba katanga ba fence ba kofa eh bari ga yawa kamar Allah ya sabu Allah ya sabu mu gyara akwai makabarta ta kuda akwai makabarta da wallahi jakuna ake tura suna kwana ci jakuna yesu ta takawa da kafafuwa suna ta bulman kabari akwai wanda suke zuba kwata akwai wallahi da ido na ga makabarta da unguwa ce ko sai aka bude kwatar unguwa aka danna ta makabarta kuma ku je ku bincika iyayenku ne da 'yan uwan mu a kwance musulmi laifin su kawai sun mutu ka ga wannan al'ummar gatan kankana rai ne bayan ka mutu ban ta ga darajar akwai wanda shara bolar unguwa yara wallahi a makabarta suke zubar da shara na ba ku rusar daga nan zuwa sati mai zuwa ku je ku bincika ba abinda ba a yi da rashin mutunci akwai hatsina ana yi zina
dan iskan kuwa mara samu tunci amma ka barka mutum yaje ga koma ta banza yaje ya share kuɗi shi kuɗi ta wurin wallahi duk a ƙasar nan ne kuma an kama ba dai ba ba dai ba akwai inda yan wiwi dandalin yan wiwi ba ka barka yan shaye shaye idan sun gama haɗa ganyensu da za su sha to sai su yi makabartar unguwarsu a nan suke shaye shaye duk wanda zai zo wuce su sare shi su sha wuri da su amma ka barka kuma an san da su a wanda yake yi mana amma duka mu haɗe gaba ɗaya waye ya fi tasirin magance wannan abu hukuma yanzu ma'aikatan gwamnati ofisoshin gwamnati da akwai masu dage da masu kula da su amma inda hukumarmu ta ƙarshe ɗin mu za a je a ce wataƙila ba malam wani wallahi sai shekara 200 a kabarin malam wani shekara 1000 zai yi wani yau in ya mutu wallahi sai shekara 1000 a cikin kiyama ba yana kwanci a wani Allah bai cancanta ku cuta shi ba a daraja shi ba yanzu yau kawai ina raye ina da mutunci ina mutu shi kenan kawai to akwai wanda suka je zuwa suka yi suka suka haɗa baki suka yanka kulotai a makabarta kulotai ni na san gudun kuma an gaya haka ta rikici mutum yanzu yana tona foundation ana ɗebo ƙasa zuwa mutane ana zuwa wallahi kuma haka suke zabga benayensu da gidajensu da fakin space zuba fulawa su a kan mutane wallahi abin ba abin da ba a yi a kan kan kulotai sai a zuwa yayi tige mun makabartar kawai mutum yanzu ya haɗa kawai ya zo ya tafi gida gida ya kwanta a kan wasu bayan Allah da sun yi shekara 10 so da shekara wannan sako ne muke isar da shi ga al'umma ya kamata su ci masu gyara su kokari su gyara amma in ba haka ba in Allah ya tashi fushi ne mutum zai kama mu ne gaba ɗaya ja al-balagh yawm as-sa'ir wa at-talib ku mutunta makabarta ku mutunta matattu ni ina ga nan bai da bukatar wazi wallahi wallahi bai da bukatar wai sai an ce wai za a ce ba wai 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 dan uwan ka ya mutu yana kwanciya gaba wai sai an maka wazi an ja maka aya wai ka mutunta shi mutane wai unguwa wai ba su da bandaki da za su je su kuma wai sai su rinka zuwa makabartun unguwar su na kusa da wannan kun mutu ya yi kima ga ba ishayi ya je zuwa na tsakanin kabari da kabari ya je yanka kashi kashin mutane a makabarta a kan mutane